Allahu alaihi wasallam lokacin da ya kai shekara 52 da wata 4 na'am Allah ya ɗauke shi, wato saboda lokacin damuwa ta yi masa yawa a makka. na'am uwar gidansa ta rasu, Allahu akbar mai saisaita masa abubuwa damuwa. haka na'am Baffansa ya rasu, mai Allahu saisaita masa damuwa cikin maza. Allahu To sai bakin ciki ya same shi. To a lokacin bayan shekara 2 na'am da wata 4 Allah don ya nuna masa mutanen makka ba su kai ma cikin cokali ba, Allah. bari mu nuna maka mulkinmu. Allahu akbar Yana bacci a gefen ka'aba kusa da ɗakin yar uwarsa ummu hani'in, na'am sai aka zo aka tashe shi. Tashi ya tashi, kace Allah ne yake kiranka. Allahu Subhanallah. Allahu akbar Allah yana Na'am. kiran mutum eh ga abun hawa maza ka hau. na'am Ka tuna lokacin da Allah zai kira annabi Musa sai da yanka masa aikin da zai yi tukuna. haka ne tabbas Ka je ka yi azumin kwana 30. haka ne. Ina so in gana daga amma sai ka yi azumin kwana 30. Allahu Yayi 30 din yayi ado ya kurkure bakinsa. Haka ne Allah ya fa. ce wa ya ce ka kurkure Kuskure bakin baki, ka? haka Kada je tabbas. wajen ka ne baki na wari to ka je ka ƙara 10 saboda bakin ya dauki ya dau warin ya dauki tukun. warin Allahu azumi. akbar Amma na shi bacci yake aka tashe shi. Allahu akbar Ba a yanka masa wani abin da zai kamu ya ga Allah Na'am. ba. To shi kenan sai aka tashe shi. Sai ga buraka hau Jibril da ce bismillah hau za mu tafi wajen Allah. Allahu akbar Kenan sai zai kama buraka ta ce banda annabi Muhammadu ba wanda zai hannu. Jibril ya ce a shine. Allahu Sai ya hau. To wannan buraka duk inda idon ta ya sauka can take sa kafa. Allahu Duk inda akbar saboda sauri saboda sauri duk inda idon Na'am. ta kai can take kafa. na'am Kamun dan karamin lokaci ta ta kai Kudus, wato Jerusalem. Jerusalem Nan kenan Kudus haka kenan. na'am Shikenan akan hanya an ta annabi Ibrahim yana tare da yaran da suka mutu tuna kanana, haka yana ladabtar da su. Allahu akbar To, sai Iblis ce sauka kai sallah, nan annabi Ibrahim ne ke tare da yaran musulmi da suka mutu suna Allahu kanana. akbar Aka wuce sai ya tadda kabarin annabi Musa yana sallah cikin kabarin shi ma. Allahu Ya ce akbar sauka nan ma ka yi sallah, annabi Musa ne ke sallah cikin kabari. Allahu akbar Ya wuce sauka nan ma ka yi sallah, nan ne aka fi annabi Isa. Allahu Bai akbar talaham. na'am Cikin da aka zai aka sauka, ashe dai tafiyar duk za ta tafiyar dai ta kunshi sallan ne. haka Ya je sai ya daure buraka, sai aka kawo masa kayan bakunta. Allahu Aka kawo nono, aka kawo zuma, aka kawo giya. Ya Na'am. sha nono, ya sha zuma, bai sha giya ba. Allahu Sai Jibril ce haka ya kamata ka yi, haka ya Allahu kamata ka yi. akbar. To shike nan da nan sai aka tara masa annabawan Allah duk gabaki daya gaba ɗayan su duk aka tara su a nan duniya fa suka zo Allahu da irin jikinsu na duniya da Na'am. kayansu irin na duniya, suka zo nan duniya don me, don su zo su tari manzon Allah su yi mubaya'a da shi, su ji daɗi na'am kuma su halarci bikin karɓo sallah. Allahu akbar Suka zo shi nan sai Jibril ya ce to wannan shine babanka Adam, wannan shine babanka Ibrahim, wannan shine dan uwanka annabi Nuhu. Yace Allahu dukkan annabawan nan mun gaisa da su, gaba ɗayan su amma wanda aka ce babana sai annabi Adam da annabi Ibrahim, Allahu akbar sauran dan uwanka ake cewa. Allahu akbar To da muka gama gaisa kowanne Jibril ya ce wannan shine wane, wannan shine wane, har muka zo wancan mai babban gemun nan fari rabi baki ai shine Haruna dan uwan Musa kenan. Allahu akbar Sannan aka taru gaba daya aka yi jawabai sai aka ce to ai sallah. Allahu akbar Annabi ya ce to zan ga wale ne zai mana limanci, to babana Adam ko babana Ibrahim. Ibrahim na'am Da aka gyara sahu sai Jibril ce bismillah kai ne za ka yi mana sallah. Allahu Sai yasa akbar ake ce limamin annaba da mala'iku. Allahu To akbar sai Annabi Ibrahim ya tsaya daidai bayansa a safun gaba. na'am Aka yi sallah aka gama, da aka gama sai Allah ce in kana da wata tambaya duk annabawa na gasu a gabanka, in kana wasu almanar salna min qablika min rusulina Allah aj'alna min dunir rahmani alihatan yu'badun. Shikenan aka gama jawabai, to sai aka dauki annabawa guda 8 a cikin su aka ajiye su a sama, domin saboda mutum yana so, dan adam yana son in yayi tafiya Haka. ya ga dan Ya ga adam dan dan adam uwansa, sosai kam domin sosai. karkewa. haka ne kam Sai aka ajiye annabi Adam a sama ta farko, na'am aka ajiye annabi Isa da annabi Yahaya a sama ta biyu, na'am aka ajiye annabi Yusuf a sama ta 3, aka ajiye annabi Idris sama ta 4, Na'am. aka ajiye annabi Harun sama ta 5, aka ajiye annabi Musa sama ta 6, aka ajiye annabi Ibrahim sama ta 7. Allahu akbar To ana tafiya aka zo sama ta ɗaya, aka ce Jibril ce a bude, wane ne ce ni ne Jibril? Mamaki, Jibril ba yana so a bude masa kofa? Allahu akbar Yanzu mala'ika don
kofar mutum na rufe Na da tagogi na haka ne rufe sosai. in za a ɗauki rai sai an buɗe na babu kam da shi da jawasu duk shiga za su yi ba tabbas su da buɗe kofa sosai jibril ne ke nema in buɗe masa kofa ce ai ba ni kaɗai ba ne ina tare da annabi muhammadu Allah. sallallahu ashe lokacin tashin kiyama yayi Allahu akbar ya zo annabi muhammadu an aiko shi shikenan aka buɗe ya shiga shikenan sai ya da su gaba ɗaya ya da annabi adam annabi maraba da ɗa mai albarka maraba da ɗa mai daraja Allahu maraba akbar shikenan mala'iku suka yi masa maraba to aka wuce da aka wuce aka je sama ta biyu a bude wane ne jibril ne a jibril ma yana nema bude masa kofa sai ai ba ni kadai bane Allahu ai na ta da annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam har lokacin aikansa ya ashe lokacin tashin duniya ya kusa Allahu akbar aka bude da sai ya ga annabi Yahya da annabi Isa Na'am, haka to hikimar da ta sa aka ajiye waɗannan annaba guda na'am takwas haka a cikin sauran yan uwansu annaba Haka. shi annabi adam shine uban kowane mutumin da Haka ne, yake dauke da irin wannan jiki haka ne amma annabi muhammadu shine shugaban dukkan halitta har mala'iku Haka. har komi da Allah. komi duk abin da ba Allah ba annabi shugaban abin ne Allahu akbar to kai annabi adam uban mutane ne to ga uban kowa ya zo ka tashi kai gaisuwa Allahu akbar na'am in kai ubansa ne ta je wannan jiki shi ko ubanka ne akan hakika Allahu tashi kai gaisuwa Allahu uban mutane ga uban kowa ya zo ka tashi kai gaisuwa Allahu akbar aka je sama ta biyu na'am to shi annabi isa Allah ya ne masa kirari yana ce masa ruhullahi kalimatullahi haka to annabi yahaya Allah ya ne masa kirari wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min salihin Allahu akbar in an bude sai kai ruhullahi kalimatullahi to ga babban ruhu ya zo ga babbar kalima ta zo kai gaisuwa Allahu akbar kai sayyidan hasuran nabiyyan min to ga sayyidu sadati ya zo Allahu ga nabiyul akbar anbiya ya zo ga aslahu salihin ya zo tashi kai gaisuwa Allahu akbar to shikenan sai aka yi addu'a aka wuce aka je sama ta uku ku bude aka bude shikenan wani ne jibril na so a bude masa kowa ba ni kadai bane ina tare da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai aka yi kamar yadda aka yi na farko da na biyu farko haka na'am sai aka bude sai ga annabi Yusuf Allahu akbar annabi Yusuf ya masa maraba ya dube shi sai ce kai na ga mutum da rabin kyau Allahu akbar shi annabi Yusuf kenan haka ma'anar rabin kyau yana da abun fisga bai da abun turewa Allahu akbar kamar yadda makunni da makashi Da makashi abun haka. kunnawa da abun da kashewa kashe haka to yana da abun fisga amma bai da abun bai da turewa na'am annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama har ya zamaninsa ya gama shekara 63 ba a taba jin wata mace ta faɗa masa ba wane Allahu ita akbar tabbas in ka hango shi daga nesa kamar za ka faɗa masa in ka zo kusa da shi sai ka ga kamar lantarki ne a gaban ka sai ka ja Allahu saboda akbar. tsananin haiba Allahu akbar saboda na'am tsananin to shi Yusuf bai da abun turewa din yana da abun haka fisga yana da abun fisga saboda na'am aka ce masa rabin kyau Allahu akbar shikenan aka wuce aka je sama ta hudu na'am sai aka tarda ta farko dai annabi Adam ta Haka. biyu annabi annabi Yahya da annabi Isa haka ta uku annabi Yusuf na'am annabi su kai ne shugaban masu kyau to ga shugaban masu kyan duniya da lahira Allahu Muhammadu ka tashi kai gaisuwa Allahu akbar sallallahu alaihi wasallam sai ya wuce ya je sama ta hudu sai ga annabi Idris annabi Idris ya gaisuwa annabi Idris Allah ya ne masa kirari wa rafa'anahu makanan aliyya Allah. mun dauka shi wani bigire madaukaki madaukaki to haka kai wanda aka dauke ka a bigire madaukaki to ga wa rafa'ana laka zikraka yazo Allahu akbar mutumin da kullu aka ambaci Allah sunansa na kusa da yana Allah kusa da Allah ba wai tabbas maganar sosai. san mai ake yi Na'am, ba haka. da an ambaci Allah sunansa za a kawo Allahu akbar na'am shugaban ka yazo ya Allahu gaisuwa akbar. aka wuce aka je sama ta shida sai ga annabi Musa annabi Harun tukuna sama ta haka biyar sama ta biyar sama ta biyar aka tada annabi Harun Allah ya masa kirari na'am a bakin annabi Musa Allah yana cewa annabi Musa ya roki Allah ya ce Allah ya hada shi wa akhi Harun hu afsaw minni lisanan na'am fa arsilu ma yuridan yusaddiqni inni akhafu an yukazzibuni Allahu akbar Allah wannan aika da ka bani na gode na ji dadi amma ina roko ka hada ni dan uwana uwana haka. ya fi ni fasaha Allahu akbar ya fi ni iya hada kan jama'a Allahu akbar zai taimake ni Na'am. Allah ce an baka to in dai mai fasaha ne ga wanda ya fi kowa fasaha ba wai ba yahude kamar Haruna ba haka a'a kowa ma har balarabe ga shugabansu ya zo Allahu akbar afsal fusaha Allahu akbar to mai iya haɗa kan jama'a ga mai haɗa kan duniya gaba ɗaya ya zo shikenan aka wuce aka je sama ta shida sai ga annabi Musa da ya gan shi ya masa maraba na'am masa maraba suka yi ta maganganu ma tukuna ce na ji an ce kana da
cikin al'ummarka akwai malamai magada annabawa na'am ba za ka nuna min ɗaya daga cikinsu Allahu akbar zan nuna maka sai jawo wani mutum wanda zamaninsa bai yi ba tukuna haka saura wajen shekara 100 kusan 4 Allahu a akbar haife shi na'am sai jawo imam Ghazali na'am ce ga ɗaya nan Allahu akbar sai ya soma masa tambayoyi Musa ya tambaye shi tambaya da ya ba shi amsa da yawa sai Musa ya ce a'a ai in an faɗi tambaya da sai an ba da amsa ake wuce ake wuce ai tabbas kai ma haka kai lokacin da Allah ya ce ma tilka bi minika ya Musa sai ta Na'am. hiya asaya atawakkau alaiha wa hushbi ala ghanami wa la fiha Allahu ma'arib akbar. ukhra na'am ai kai ka koya mana irin wannan an Allahu mutum akbar. tambaya ɗaya ta ba da amsa Allahu sai annabi ya taba shi kai ladabi annabi ne fa annabi Allah. mursali ne mursali Allahu akbar ta sai annabi Musa ya ji irin abin da mutane suke ce Allah da iko yake wai mutumin da ya zo bayan mutane amma a bashi daraja fiye da ta kowa ta kowa na'am annabi Musa ya ce Allah duk waɗanda na wuce da su lafiya da amma Musa ga abin da yake Allahu akbar na'am aka wuce sama ta bakwai sai ga annabi Ibrahim alayhis salam Allahu akbar a Baitul Mamur yake nan yana jingina Baitul Mamur ya masa maraba Na'am. shi ma shi annabi Ibrahim shi kuma shine uban dukkan annaba wanda suka zo zamaninsa Allahu annabi in ba annabi Adam ba annabi Idris ba annabi Nuhu ba Na'am. ba annabi Hudu ba annabi Salihu ba duk annabin da ya zo bayan zuwan annabi Ibrahim Annabi Ibrahim. Allah ya sa su daga cikin zuriyarsa Allahu akbar annabi Ibrahim kai ne uban annabawa to ga uban kowa da kowa ya zo Allahu annabi Muhammadu akbar. kenan Allahu sallallahu alaihi akbar. wasallam Sallam. to shikenan daga nan Baitul Mamur mala'iku suke shiga kullun 70,000 amma kowa ya shiga sau ɗaya ba ya sake komawa saboda yawan su na'am shikenan daga nan sai aka wuce sai aka je Sidratul Muntaha magare tukewa tukewa na'am annabi yana kallon magariyar sai ya ce ina ganin ta mai ganyenta kaman kunnen giwa Allah ya'yanta kaman tulunan hujar na'am ina kallon ta kawai wani lokaci sai na ga bana ganin ta haske ya zo ya rullube ta Allahu akbar shikenan da muka je wurin sai Jibril ya ja kujera sai ya zauna nace ya tafiyan mu sai ya ce mini wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum Allahu ai akbar mu mala'iku kowa ya san iyakan da yake tukewa in ya kai wurin ba daman wucewa kaga nan ban ta wuce nan ba Allahu akbar da zan wuce kaman gurgudun kaurin gashi sai ya zama mini na ketare iyaka mun kuma mala'iku ba ma sabo iyaka na kenan ban ta wuce nan ba ashe duk umarnin da yake kawo kasa daga nan ake kawo masa yana kaiwa na'am ya tafiya ce to Allah ne ya kira ka shikenan sai aka kawo wani abu shi raf sai ya tafi da annabi Allahu akbar tafi da shi ke ta hujubai nan da nan sai ya ji a kalamul qudrati Allahu akbar alƙalban Allah suna rubuta ma kana ma yakunu Allahu akbar